Jama'a barkanku da warhaka, barkanku da kasancewa da Drumbeatnews sashen Hausa na muryar Burtaniya. Muna kawo muku shirin nan ne mai suna labarai daga marubuta. Muna cikin littafin nan ne mai suna Maryamu littafi na 1, wacce Bilkisu Salisu Funtuwa ta wallafa. Ni Zainab Abdullahi Raji zan karanto. Mun tsaya ne a daidai lokacin da Maryamu take nazari take cewa dole in bi duk hanyar da zan iya bi don Tahir ya bi son ra'ayina. Yau Alhamis ya dawo aiki kamar kullum. Bana zuwa Islamiyya don haka na saurara masa. Ya je masallaci sallar la'asar ya dawo. Yana sanye cikin jallabiya mai gajerun hannu. Ina jin sa har ya gama cin abinci. Da'u ya kwashe kayan zuwa kicin. Sannan ya fice abinsa. Na fito a hankali har zuwa falo inda Tahir ke kwance yana karatun jarida. Da farko kunya da jin nauyi sun so su cuce ni, amma na kanne na isa gaban Tahir na zauna dirshan bisa kafet. Ina fuskantar sa. Yayin da na dafe hannuna na zuba masa ido, shi ma ya yi min ƙuri da ido a lokaci guda gaba ɗayan mu sai muka ƙyalƙyale da dariya. Na sadda kai ƙasa ya ce, amma Maryam kin bani mamaki, wato har kin fara yi min bincike in bani gida ko? Na ɗago na dube shi na ce, bincike kamar yaya? Ya ce, mana, baki taɓa zuwa gare ni ba balle har ki yi min dariya. Shi ne nake zargin ko kin duba jakar da nake zuwa aiki da shi? Kin ga wasu takardunki? Gaba na yi faɗi ko har Tahir ya yanke shawarar saki na ne? Waɗanda takardu kuma yake magana a kai? Amma sai na ce idan na yi maka rantsuwa za ka amince? Ya ce, ƙwarai kuwa, ai baki taɓa samun damar da za ki koyi yin ƙarya ba. Na yi murmushi na ce, to ni ko hularka ban taɓa ragawa ba, da har ma zan maka bincike tun da na zo gidan nan. Ya ce, to na amince, miƙo min jakata na nuna miki albishir. Da na yi niyyar sai ran Litinin lokacin da aka neme ki tukunnan nuna miki. Tahir ya fiddo wani takarda shiga makarantar gwamnatin tarayya ta mata da ke Bauchi. An gama komai da komai. Zan shiga farkon aji na yi ajiyar zuciya na ce, Tahir ya aka yi na samu wannan makaranta mai wuyar samu? Ya ce, na sha wuta kam, sai dai ke ma kina da shirin shan wuyar domin kin san baki firamare ba. Dole ne ki sha wuya ta kowane fanni, amma tun da gani babu damuwa. Duk wani tunani da na je da shi na wai in kashe aurena da Tahir na goge shi a raina. Babu wani matsala yanzu a tare da ni sai yadda zan shawo kan matsalar ilimina. Ran Litinin karfe 4 na asuba na tashi na yi wanka na shiga nafila ina roƙon Allah ya bani sa'a bisa wani ƙudurin na wani neman ilimi. Ainin na samu rikicewa mai tsanani ta fannin karatuna. Bani manta akwai ranar da Tahir ya dawo ya same ni tsundum zaune cikin littattafan makaranta da biro a hannuna. Ina ta rasfar kuka domin nayi ban gane yadda zan yi akan aikin da aka bamu ba. Ya rankwafo ya tallafa yana duba na cikin ido ya ce, haba Maryam, menene abun kuka kamar kin rasa mai koyar da ke? Ai a hankali ake komai. Ta haka na rinka mannewa jikin Tahir dare ba rana yana koyar da ni komai kankantar aiki da aka bamu. Satin farko da na shiga makaranta, Tahir ba tare da wahala ba ke bayar da ni baki ya samu haɗin kaina. To dai a yanzu dai na mallaka wa Tahir kaina. Ya bani shawara ya ce, a gaskiya Maryam ina son ƙware mu ga 'ya'yanmu na kanmu domin duk na ƙosa. Sai dai kuma ina son in ga kin kammala karatun sakandaren ki kafin mu fara tara 'ya'ya. Zai fi kyau mu ɗan yi tsarin iyali kaɗan kamar na shekaru 2. Na ce, tsarin iyali ta wani iri? Ya ce, mai sauƙi, wato ni zan ringa yi. Na yi murmushi na ɓoye fuskata a jikinsa. In kayi haka kayi mana adalci, na amince. Wannan shine dalilin da ya hana mu zargin kanmu da rashin aihuwa. Ina cikin shekarar karatuna na ƙarshe, Tahir ya samu ci gaba a wurin aikinsa. Sannan sun samu canji zuwa Legas, inda aka ajiye shi a Tinkan Island.
Na ce yanzu Tahir har kun gama magana da yallaɓai akan cewa gidansa ɗin zan dinga zama har in kammala karatuna? Ya ce har Hajiya Salma mun yi magana ta shirya maki ɗakinki. Ina ganin ai sun yi na'am da zuwan naki. Na ce ni Tahir ba wannan ba. Wai kai kuma fa shikenan sai na ganka? Ya ɗan ƙara gyara zama, ya lalubo hannuna ya riƙe ya ce, abin da nake so da ke Maryam, maganar damuwa ba taki ba ce, illa ki damu da zancen karatunki. Sanin kanki ne babu abin da na fi so a rayuwata yanzu irin in ganmu da 'ya'ya. Amma muhimmancin karatunki ya dannar min da ke. Me zai sa in iya haƙura da ke har kwana ɗaya? Ai sai batun aiki na da karatunki. Kar ki damu, insha Allahu daga wannan lokacin ba za mu ƙara yin nesa da juna ba. Na ce ni ina son sanin lokacin da zan rinka ganin ka, amma ka ƙi sanar da ni. Ya ce ho Maryam, ki amince mani bari na je Lagos in gaya tsarin aikin tukunna. Amma fa Tahir idan mun samu hutu tare za mu dinga tafiya da kai. Ya janye daga gare ni ya kanna ido ya ce, har ma na isa 'yar makaranta? Ana yi muku hutu zan zo in kai ki Katsina gidan iyayenki hutu. Na kwantar da kaina bisa cinyarsa na ce, haba Tahir, wasa yayi wasa banda wasan iyaye. Yawan karatuna da halin kirki irin na Hajiya Salma ya hana ni tunanin Tahir. A koda yaushe ina kwance a ɗakina ina karatun littattafaina ina tunanin Tahir ya zo min. Nakan danna kaset ɗinsa a rikoda na karatun Malam Ahmad Sulaiman Ibrahim, wanda a kullum shine ke aiki cikin rediyon Tahir, har ya sa ni ma ya zamar min jiki. Yanzu daga nan nake yi ma kaina ƙarin karatu. Tahir bai zo ba sai da ya wata ɗaya cif a Legas. Ranar Alhamis da maraice Hajiya Salma bata nan, ta shiga cikin gari barkar aihuwa. Yallaɓai ya je mitin Abuja. Washe gari zai dawo. Daga nan sai 'yan aiki yarinya ɗaya ce ta rage. Ita ma ta je makarantar kwana. Hajiya ta fita da ita. Ina bisa gado da littattafan na lissafi. Ya yi min zafi, duk gashin kaina a hargitse. Na ji an kungutsa ƙofa na ce, buɗe shigo. Tahir ne ya buɗe, na saka fuskata cikin tafukan hannuwana. Ya ƙaraso inda nake ce, Maryam babu taryan mai gida? Bayan ni ina can yau murna ta hana ni ko cin abinci wai zan ga amaryata? Na ce na yi fushi. Ya ce me kuma na yi? Na ɗaga hannuna na ware yatsu 4 na ce, haba Tahir, sati 4 fa? Na sani ko an samu wata Maryam ɗin ce? Ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, Allah ya riga ya shiryar da Tahir ɗinki Maryam. Kada ki ƙara zarginsa. Wallahi Maryam idan na fita aiki ƙarfe 6 na safe. Don ina isa ofis da wuri. A dalilin cunkoson motoci bana dawowa gida sai ƙarfe 9 na dare. To yanzu a nan ina mutum ke da lokacin wasu Maryam? Can na ɗan tsuke fuska na ce, to Tahir yaya wajen abinci fa? Ya ce a nan ma akwai 'yar matsala. Sai dai murna ta ɗaya yanzu shine na samu gida a 1004. Kin ga idan na tashi komawa da da'u za mu tafi. Raina ya min daɗi da samun gidan Tahir. Na miƙe na ce, bari in kawo maka abinci ko? Ya harare ni ya ce, abinci fa kika ce? Don Allah ki shirya kayanki ki zo mu je in samar mana wani hotel yau da wuri zan kwanta. Yi ne na yi fa a cikin mota. Na ce Tahir me ya same ka ne? Ai in ka ga na fita a gidan nan to hutu na samu za mu Lagos. Amma gaskiya ba na iyawa. Sai in fita nakwai in dawo tsumi-tsumi. Tahir ya buɗe baki ga Lala ya ce, kina nufin mu kwana cikin wannan ɗakin shine daidai? Domin mu maza an san mu da rashin kunya? Yayin da ku mata ku ne masu kunya da sanin ya kamata ko? Na ce wai Tahir me shigo kanka ne haka?
har yaushe za mu yi wannan abun kunya mu kwana gidan mutane? Ya ce, zan gaya maki gaskiya, ko dai ki zo in samar mana masauki ko ba na fita. Ko ba na fita ɗakin nan, a nan zan yi kwanaki har na koma Legas. Hajiya Salma ta dawo a lokacin Tahir ya je masallaci sallar Isha. Na je na sanar da ita cewa Tahir ya zo ba ta nan. Ta yi murna sosai. Na shigar mata da tsarabar da ya kawo musu, ita da yallaɓai da yara. Bayan ya dawo masallaci ya isa falo. Na je ɗakinta na yi kiranta don su gaisa. Ta fito ta sha lulluɓi. Sun daɗe suna hira, sannan ta ce, to Maryam, sai ki shirya ki je can masaukin baki na su mai gida wanda ke GRA. Ki taya Tahir hira. Na sanya Ya'u ya kai kayan da za ku bukata a yanzu. Sai in ce, Tahir, ga amanar diyata. Na baka amanar yata a hannunka. Idan ka tashi koma Legas sai ka maido min da ita. Ta miƙe ta nufi ɗaki ta bar ni cikin lullumin kunya, yayin da Tahir ya yi min ƙuri da idanu. Murna da jin daɗi sun hana shi ya ce min komai. Zuwa can ya tuntsire da dariya ya ce, Maryam tawa. A GRA masaukin baki karfe 10 muna shirye-shiryen kwanciya. Tahir ya jawo wani akwati ya ce, zo nan ki gwada wannan ko na san size ɗin uwar gidata. Ɗinkuna ne har kala 6 masu tsadar gaske. Na tsaya na rike baki na ce, haba Tahir, baka da hidimar kowa a duniya sai ni? Ya koma kan gado ya kishingiɗa ya dube ni ya ce, to jama'a, a nan za mu dasa aya.